إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشي gaba karatunmu na kawo ingantattun hadisai da suke bayani akan lokutan da Allahu subhanahu wa ta'ala yake yawan karɓan addu'o'in bayinsa. Wannan shine karatu na hudu. In ba mu manta ba, a karatu na uku da muka yi, mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa akwai wata sa'a a ranar Juma'a da Allahu subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'an bayinsa a ciki. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala a wannan karatun namu na yau za mu karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin wani lokaci daga cikin lokutan da Allahu subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'a, shine a cikin sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi lokacin da bawa yake kusa da ubangijinsa shine lokacin da bawa yake sujjada, sawa'un wannan sujjadan na sallan nafila ne ko na farilla. Fa akthiru du'a, ku yawaita yin addu'a a wannan lokacin. Idan ka kalla a sallolin farilla kaɗai muna ma Allahu subhanahu wa ta'ala sujjada masu yawa. Shin ka taɓa tunano wannan hadisin cewa Annabi sallallahu ya ba da labarin cewa bawa in yana sujjada shine lokacin da ya fi kusa da Ubangijinsa? To ya kasance yana mai yawan yin addu'a a wannan lokacin. Ya ‘yan uwa, waɗannan lokutan da muke fitowa da su lokuta ne masu amfani gare mu, kuma waɗanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da suna yawan maimaituwa a cikin rayuwarmu. To ya kai ‘yan uwa, ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka sanya goshinka a ƙasa, ka tuna cewa kana kusa da Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka roƙe shi dukkan abin da kake so, Allahu subhanahu wa ta'ala zai baka. Sai hadisi na gaba wanda yake maganan cewa a lokutan da Allahu subhanahu wa ta'ala da yake karɓan addu'a shine a lokacin da ka ji kukan zakara. Ka ji hikima na Allahu subhanahu wa ta'ala. A lokacin da ka ji kukan zakara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sami'tum as-siyahi ad-dik fas'alullaha min fadli fa innaha ra'at malakan. A lokacin da kuka ji kukan zakara, ku roƙi Allah daga cikin falalolinsa, domin wannan zakaran ya ga mala'ika ne. Allahu samad. Hikima daga cikin hikiman Allahu subhanahu wa ta'ala, sai ya halicci wata dabba wanda ya baka dama ma ka yanka ka ci. To amma sai Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya maka wata alama da in ka ji kukan wannan dabban, to tabbaci haƙiƙa ta ga mala'ika ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu a lokacin da muka ji mu roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala cikin falalolinsa. Don haka ya koyi ‘yan uwa, wannan hadisin Imam al-Bukhari ne ya ruwaito shi, hadisi mai namba 1303. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon roƙonsa, kuma na roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, mu masu laifi ne, ya yafe mana kurakuranmu wanda muka yi muna sane da waɗanda muka yi ba mu sani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.